mudin shinkafa mudin masara gwangwanin manja maganda Allah hada an da uwar gida wallahi mara imani. Salamu alaikum Alamadu. Wa alaikum salamu. Barka dai. Alhaji Asolo. Asolo Oil TV kenan. Lafiya lau wallahi. Ya kasuwa. Ya hakuri. Sai madalla. Ana gyaggyarawa kenan. Wallahi tallahi muna dan gyaggyarawa. Madalla. Wani yaro ne nake dan bata mare da safan nan. Yau din. Wai an aiko shi ya sayi gari. Kawai yaron ne ce auna mai shinkafa mudu daya. Ka bashi. Sai na auna mai na bashi. Kawai da ya je uban ya dawo da shi. Wai gari za a bashi. Gari. Kuma ka san shinkafan nan. Ba za ni ke rabu da. Wai gari na masara ko na kwaki? Na kwaki. Sun dawo ka ba su garin kwakin ka bar su ka rage kuɗi. Allah. Sosai muna. Amma ko ban iya ha'incin nan ba. Ka koya ana yi yanzu. Ba zan koya ba dan matsiyata. To ya kuri. Ya akwai sauran. Lahiya lau. Na dauko wata mayo. Mala Ahmadu mai shago ta kasir ragu. Mata ta ka take. Ba shi yasa kullu take sai mu. Daga sako ta nawo ta binnin gobir wallahi gobira. Nawa muni shinkafa yau? Ya ragu ko? A to, 850 ne. 850? Wallahi. Oh no. 850. Na ga ma kenan. 850? Mala Ahmadu me dalili? Ja wannan gwangwanin manja da wannan mudin shinkafa da mudin garin masara yau ka siya 700 gobe ce 850. Allah ka fidda ni daga wannan kanyi da ni da sauran yan Najeriya da bandar gona shinkafa amma malamar dan Allah za ku ga annabi kuwa ayo kai za mu gani gashi ga gani to kana wani shi ma dan ai zan gan shi ai ba ku tsoron Allah ba ku tsoron annabi ji a sai kai 750 yau kuma ku ce 850 wai dalili an ce mu zaɓi Buhari komai zai zo Buhari nan da mun zaɓe shi mu APC nan ne ani karka sake ka na gan mai shugaba wa kai Buhari yo na ka ne kai kadai ko ba gwana wanda gashi kana hawa kan al'ummar Najeriya da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓa ba shi ma kowa shugaban shi yanzu kuma yo an ka canji ai duk bala'in ka duk masifa ka ka ban canji fa dole ne ba an canji Allah haɗa da azababban mata ma 150 na canjin na ko ba za ka biya kudin manja ba a jaso na jiya mana shikenan amma kai kan ni na ga ogan naka bai san kana ƙara kayan kudin gani dan annabi a solo ka barin fanni to kullun ka zo sai ka da men da surutu kai wa kai kada ake sai da makana Najeriya nan akan ka take ba na san irin wannan abu to tunda ba za shagon tsoho bane ba za ka iya tafiya to dole kwa shege da katar kai kamar tsohon abu ai duk mai kai kaga ilimi ko kuɗi ko sarauta aure shi mai kato amma duk mutum ko mace ko namiji in dai karamin kai Allah baka to daga nan ka zo ka hada tuwo da daddawa da bera duka ka ce baka san ka hada ba kullun ka ya kara kuɗi yau wa ya kara kuɗi yau masara yau mudu yau shinkafa gwangwanin manja ma shi mutum a rayuwa me za a yi Allah jikan musulmi Allah jikan musulmi Allah gafarta mashi wajen Allah me wai yau ma shinkafa ta ƙara kuɗi la ila ta ƙara me oh no kaga gobe ne sai ita 900 ke salamun qawlan min rabbir rahim yanzu nan 850 kai mutanen Najeriya wallahi ba billahi la ilaha illa huwa musulmi ya koma masallaci kirista ya koma coci ya roki Allah a Najeriya kuma a ce mu ci shinkafa gida yan Najeriya kuma mun noma muna ci yanzu na ce 850 to tsakani da Allah sai mun bincike laifinmu ne ko laifin Babu Buhari ko laifin na kusa da shi ko laifin wane ne ma Allah bannan ka daina mun shaila wannan ka wannan gurin da Allah wallahi masha Allah tsakani da Allah tsakani da Annabi ka sai mudun shinkafa 750 gobe ka ce maka 850 to wannan wani halin rayuwa ne an ce mu zaɓi Babu Buhari APC mun zaɓi Buhari nan mun zaɓi APC na to ni wannan lamari ban gane ba. Shinkafa je 750 yau kuma 850 kullum sai ta ƙara kuɗi. To da mudu zan ji ko da garin kwaki ko da gwangwanin manja saboda Allah saboda Annabi. Baba ka gane ma wannan rayuwa. An ce Baba Buhari, laifin Buhari ne ko laifin na kusa da shi ko laifin 'yan kasuwa ko ko mu ne talaka. Da Allah da Annabi awal ɗan Jos ka gaya man gaskiya. Wannan rayuwa ina za mu saka mu. Assalamu alaikum. Uwar gida ko ba ta gidan ne? Saboda Allah da Annabi wannan rayuwar gida wannan halin rayuwa. Assalamu alaikum.
wannan halin rayuwa kai. Wani wani gida ko baki gida ne? Wa alaikum salam mai gida barka da zuwa. A'a to hito mana kin je kin shige daki kamar wata mai jagon kwana 7. Kawai baki san abin da buson daga waje bai na sallama kuma kin zo kima an shi da rike na da Allah. Zauna nan. Haba. Kike so da ke. Kin ga jiya na kawo mudu ɗaya na je na so 750. Kin dafa shi an cinye gaba ɗaya ba wani ɗan dabaru da zaki iya yi. Da sauri ni ban yarda wannan lamari naki ba. Gaskiya. Haba mai gida. Tunda saboda abinci yayi tsada shin da kama terere da mu a waje kowa sai ya san abinci yayi tsada kowa sai ya san da kama matanka abinci. Gaskiya abin da kake yin nan bai yi kyau ba gaskiya mai gida. Ni ke ga ma haka. Mutane su ce akwai gidan nake zuwa ɗaya ko nake zuwa bani? Haba mai gida. Ni nake nema wato na ga kina min wani gani kwanan nan. Na rinka da Allah da Annabi. Kace a wannan zamani na mulkin nan jiya ya ƙara kuɗi yau ya ƙara kuɗi kwaso kanki gaba ɗaya ni ma ba matsala bane a wurina. Kwashi kanki. Yanzu mai gida saboda abinci ya ƙara kuɗi shin da hore ni in koma gidanmu mai gida. To abinci ya ƙara kuɗi ni ban san wahalar kina sa ki tafi gidan kuma na. Su waɗannan yaran a bar wani. Ki tare su ina haife su ina haife su. Mulkin nan na babu har ba ni kaɗai ba ke ma sai hau kai. Wallahi tallahi a gidan nan kin ci taliyar ƙarshe. Je ki kwaso kayan. Je ki kwaso kayan. Ba za ki ƙara kwana ba. Je ki kwaso kayan. Wallahi kin ci taliyar ƙarshe.